ji wa al'umma tsoron shi a ƙarshen zamani. Manzon Allah ya ce at-tasdiqu bin nujum, za su rika gaskata bugun taurari, za su rika gaskata aiki da taurari. Kawai wani zai zo ya hau minbari ko ya sha babbar riga ko ya kame akan kujera sai ya rika cewa wai suna da ilimin taurari, sai ka ji kuma har barazana suke yi, in baka sani ba kawai ka ce baka sani ba. To me amfani wannan ilimin naka na banza na wofi? Ilimin shirka, ilimin hada Allah da wani, ilimin neman sanin gaibin Allah, me amfanin a san shi? Har kake wani kurari in ba a san shi ba, me amfanin a san shi? Inda ya cancanta a san shi da an san shi. Amma manzon Allah neman tsarin Allah yake da irin wannan ilimin mara amfani irin naka. Kai ma ka tuba ka dena, saboda abin da kake ciki kafirci ne, shirka ne, tara sani ne da Allah. Duk wanda zai ce zo an maka sata in gaya maka waye sata ko a ina abu yake, wallahi tallahi mushriki ne, mushriki ne. Saboda haka manzon Allah ya ce daga cikin abin da nake jiwa al'umma ta tsoron shi kenan a ƙarshen rayuwarsa, a ƙarshen zamani. Sai manzon Allah ya ce wa takdhibun bil qadar, sannan kuma ina jiye musu za a samu wasu mutane su ma da za su rika ƙaryata ƙaddara Allah. In aka yi wani abu sai su ce ai Allah ma bai san wannan abin zai faru ba. Yanzu kuma akwai su daga cikin masu wannan aƙidar, akwai 'yan shi'a. Da yawan mutane suna ganin kamar saɓanin musulmai da 'yan shi'a saɓani ne na zagin sahabbai, inda a ce zagin sahabbai suke al'amarin mai sauƙi ne, saboda kalmar zagi ba ta kai ga kafirtawa ba. To in ka ɗauko a haƙƙin sahabbai mafi sauƙi shine zagi, amma ai kafirta sahabbai suke yi. Cewa fa suka yi kanan nasu ahli riddatin ba'da rasulillah, sahabbai duka sun yi ridda bayan mutuwar manzon Allah. Kai ka yadda da wannan? Ka yadda Abubakar bayan mutuwar manzon Allah ya ce kafirai ne? To da suka ce kafirai ne, bari ku ji inna suke ƙaryata ilimin Allah, bari ku ji. Sai aka zo sai aka ce musu ai ga Qur'ani ya tabbatar da cewa sahabban da kuka ce kafirai ne Allah ya yarda da su, ya ce radiyallahu anhu, Allah ya ce laqad radiyallahu, Allah ya ce wa adda lahum jannatin. Ayoyi da yawa Allah ya ce ya ba su aljanna, ya yarda da su, ya aminta da su. Ya Allah zai aminta da kafiri? To nan ne da suka rasa inda za su fita, sai suka ce ai Allah bai san za su kafirta ba. Akwai abin da Allah yake buya ga Allah? Sai suka sake nausawa cikin kafirci. Sai aka ce to ya waɗannan ayoyin babu su a cikin littafin Allah? Sai suka ce ayya, yi wannan littafin da kuke gani ai ba shi bane littafin Allah, ai ba shi bane Qur'anin da Allah ya saukar. To ina Qur'anin da Allah ya saukar? Sai suka ce bayan Annabi Muhammadu Qur'anin yana hannun Fadima radiyallahu anha, ita kuma da za ta rasu sai ta bawa Sayyidina Ali, wanda Sayyidina Ali shi kuma zai rasu sai ya bawa Sayyidina Al-Hasan. To da Sayyidina Al-Hasan shi kuma zai tashi zai rasu sai ya bawa Sayyidina Hussein, Sayyidina Hussein sai ya bawa Zainul Abidin, Zainul Abidin sai ya bawa Ja'far as-Sadiq, Ja'far as-Sadiq sai ya bawa Muhammad sai ya bawa kaza, har aka zo aka yi ta cire Qur'anin nan sai komo kan Muhammadu ibn Hassan al-Askari. Waye Muhammadu ibn Hassan al-Askari? Shine wanda kuka ji in aka zo suna wannan riot din aka harbe su sai ku ji suna ya Mahdi. To shine Muhammadu ibn Hassan al-Askari. To yana ina da kuke kiran shi? Sai suka ce yana surra marra'a a cikin wani rami a Iraki. Wai ya shige wani rami tun shekara 2000 da 'yan kai, lokacin da ya ga duniya zalunci ya yi yawa, ba zai fito ba sai jini ya rika kwarara a duniya kamar yadda ruwa yake kwarara. Wannan ce dalilin da ya sa kuka ga 'yan shi'a ana tarzoma da su sai su kai kansu a kashe, sai su rika ya Mahdi ya Mahdi, suna kiran shi wai ya fito ya fito ya fito, ga jini yana kwarara. To da aka zo aka ritsa su sai aka ce to yanzu idan haka ne, wannan ƙur'anin da yake, idan ƙur'ani na gaske yana hannun wancan mahadidin naku kuma ya shiga rami ya ɓoye, ya zami mai practicing dokokin Allah a cikin alƙur'ani? To ku tsaya ku ji da kyau. Sai suka ce
ai da ya shiga ramu akwai wasu mutane da ya ware su ne masu gadin bakin ramu, su yake magana da su, su ne albabiya kenan a cikin aƙidar shi'a, wai su yake magana da su. Sai aka ce to ai mu ba mu da access da su wa'annan masu gadin nashi, sai aka ce to ai an samar su ma kuma sun samar da wakilai, duk wanda kuka gan shi da wannan bakin rawanin ko wannan farin rawanin, tare da bambancin nasabar da 'yan gidan Sayyidina Hussein su ne suke sa baki, 'yan ɓangaren Sayyidina Hassan su ne suke sa fari, shi ne fassarar wannan farin rawanin da bakin rawanin na 'yan shi'a. To amma kuma wa'innan su ne wakilan masu gadin ƙofar abin nan mai ramin mahadi wanda ƙur'ani yake hannun shi. Saboda haka in ya karanto abin da ya kamata a yi, sai masu gadin su cafa su karɓa, sai kuma su gaya ma masu rawani irin su Zazzaki kenan, su kuma sai su gaya mu. A haka ake addini a gurin 'yan shi'a. Ai magana kenan, yanzu shi shekara 2000 da wani abu bai mutu ba, wanda kun ga wannan ya ƙaryata manzon Allah, domin akwai hadisin Anas yake cewa akwai lokacin dab da manzon Allah zai koma ga Allah, ice sai manzon Allah ya ce kun ga wannan daren da muke ciki yau, ya ɗaga kan shi sama, ice sai ya sauke, sai ce kun ga wannan daren da muke ciki yau, kun gan shi? Suka ce mun gan shi ya Rasulullah. Sai ce to duk abin da yake wannan daren a yau, daga nan zuwa shekara 100 sai ya mutu. To kuma shine aka lissafa cewa ƙarshen sahabin da ya mutu shine ya mutu shekara ta 110 bayan hijira, shine Abu Tufail, shine ƙarshen sahabbai da ya mutu. Wannan shekara ta 110 ita ce cikar shekara 100 da manzon Allah ya faɗa. Ina fatan mun gane. To kun ga shi kuma lokacin shi wannan Muhammad ibn Hassan al-Askar an fa haife shi ba, amma shi bai mutu ba, yana nan saboda hauka. To inda za a yi muku bayani, to za ku gane bambancinmu da aƙidar shi'a. Cewa suka yi a cikin al'anwarun nu'umaniya, wani littafi ne na malaminsu mai suna Ni'matullahi al-Jazairi. Duk abin da muke faɗa a cikin littattafansu ne, ba wai wani abu ne na shaci faɗi. Ka san in za ka yi wa mutum abu ka shiga littafin shi ka ɗauko magana shi. Cewa suka yi duk annabin da ya zama halifan shi shine Abubakar, wannan annabin ba annabinsu ba ne, Allahn wannan annabin ba Allahnsu ba ne, littafin wannan annabin ba littafinsu ba ne, balantana shi wannan halifan ya zama halifan annabinsu. Ka koma cikin al'anwarun nu'umaniya, kuma sai karka tunanin cewa bambancin ka da me da 'yan shi'a cewa kawai magana ce ta zagin sahabbai, waye gaya maka haka fito kana kumfar baki? Magana ce ta kafirci tun asali, kuma kai a matsayin kafiri kake a gurinsu, a matsayin kafiri kake a gurinsu saboda baka imani da wa'innan abubuwan ba. Wannan ta sa suka tuhumi ƙur'ani da cewa wai Sayyidina Abubakar da Umar da Usman sun goge ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani wa'inda Allah ya tsine musu albarka a ciki, sannan sun goge wani bangare na ayoyin Qur'ani waɗanda Allah ya yabi Sayyidina Ali da Ahlul Baiti, saboda daga ciki shi ma an yi attacking ɗinsu. Aka ce idan har Sayyidina Ali yana da wannan matsayin da kuke faɗa a gurin Allah, ai Allah ya ambaci sunan Zaidu a Qur'ani, ina sunan Aliyu a Qur'ani? Sai suka ce Abubakar da Umar ne suka goge. Kenan sun tuhumi Qur'ani da me? Incomplete Qur'an muke da shi. To ina complete Qur'an? Shine wancan dincin da yake hannun Mahdi. Sai yaushe za a fito da shi? Za a fito da shi in Mahdi ya fito. Yaushe zai fito to? So yana da kyau mu rika wayewa a cikin irin wa'innan aqidin. Mu rika sani irin aqidin qalaqatu ba magana bace ta wai wani bambanci dan fakel bambanci ne tun daga tushe muke da shi. Ba su yadda da Qur'ani ba, ba su yadda da sunnan Annabi ba, ba su yadda da ayoyi da yawa a cikin Qur'ani ba, su yadda da sunnonin Annabi da yawa ba. Saboda haka wannan shine bambancin mu da su. Bambanci ne na kafirci da me duk wanda yake da wannan aqidar a cikin su,
matukar yana sani ya san kuma wannan ita ce aƙidar, to ko shakka babu wannan aƙidar shi ta kai haddin kafirci. Kuma kai ma in baka ganshi a kafiri ba, kai ma kafiri ne, domin ka'idar in mutum ya zama kafiri, Allah ya kafirta shi, manzon Allah ya kafirta shi, Qur'ani ya kafirta shi, sunna ta kafirta shi, kai kana nan kana laɓa ba ka ganin shi a kafiri, to ma ayoyin Qur'ani sun tabbatar da cewa kai ma kafiri ne. Saboda haka dole ne musulmi ya yarda da kafircin kafiri, dole ne ya yarda da shirkan mushriki dan ya zama musulmi cikakke shi da imani. Saboda haka mai kokari mu tattali wato wannan imanin namu. To ƙarshe shine sai manzon Allah ya ce daga cikin abin da nake jiye muku tsoro bayan gaskata bugun taurari da kuma ƙaryata ƙaddara, to kuma ina jiye muku abin da zai same ku a ƙarshen zamani shine zaluncin shugabanni. Sadaka Rasulullah. Manzon Allah yayi gaskiya. In ma baka yadda da wa'incan guda biyun ba, wannan ɗayan zai sa ka yadda da wa'incan biyun. Tunda kana kallo ai ko? Shi yanzu wannan ai kana kallo. Saboda haka gaskiya kullum kamar yadda nake faɗa nake wa wannan sura kirari cewa bakan damiyar sura ce a ɓangaren abin da ya shafi tauhidi. Za ku ga duk inda muka tsaya abin da take ƙara tabbatar maka shine ka tsaya akan tauhidin kadai ta Allah. Ka tsaya akan tauhidin kadai ta Allah. Saboda haka dole mu banin din duk wani harka ta bokanci. Hukuncin boka da ɗan tsubbu a musulunci kamar yadda ya tabbata cin hadisin sayyidatuna ummu salama tace manzon Allah ya ce haddu sahir alqatl bisayf. Hukuncin mutumin da yake tsubbu da duba da bugun taurari yana mai kokarin iddi'ai na ilimin gaibu, to shine aka kame shi a sare kanshi da takobi, inji manzon Allah. Ba kuma ya bukata a ce masa ya tuba, in ya je can shikenan sa gaure da Allah. To amma mun kun ga tunda muka tashi maimakon a wannan a dabbaka wannan hukuncin sai ya zama a'a su ne ma mutane, ba a yin al'amuran da za a gudanar da mulki sai da su. Ofis mutum an mai darakta, wai yana da wasu 'yan tsubuwai da suke, yanzu kai su suka yi maka daraktan tun da ka taho kake tafau kana level 4, su suka matsa da kai ka dawo level 6, ka dawo level 7, ka dawo level 8, har ka zo level 15 16 ka zo ka zama darakta, su suka matso da kai famsek din. Allah ne ya ringa taho da kai mataki mataki. Allah da ya ɗauko ka daga farko ya kawo ka nan, shi zai matsar da kai gaba. Ba wani wanda ya isa ya matsar da kai gaba. Allah shi ne mai mulki, in ya ga dama ya baka, in ya ga dama ya hana ka. Allah shi ne da kasuwa, in ya ga dama ya baka, in ya ga dama ya hana ka. Allah shi yake sa farashi, ba wani tantirin boka da ya isa ya sa farashi ko ya ce abu kaza zai tsada ko abu kaza ba zai tsada ba. Hadisin Anas dan Malik ai ya ba mu labari, ya ce akwai lokacin da farashi ya yi tashin gauran zabi a Madina, sai aka zo gaban manzon Allah sai aka ce ya Rasulallah, ghala as-si'r fil madinati fasa'ir lana. Farashi ya yi tashin gauran zabi, muna neman alfarma ya Rasulallah ka iyakance mana farashi, kawai kai mana dokar sa farashi. Ka ce kwanan dabino kai ya wuce kaza, kwanan masara kai ya wuce kaza, shinkafa kar ta wuce kaza, kawai ya Rasulallah tunda kai ne final sai, kawai ka faɗi wannan. Sai manzon Allah ya kalle su sai ce inna Allah huwal musa'ir. Farashi a hannun Allah yake, shine mai sa farashi. Ice alqabidu shine mai rike abu ya rage shi, albasidu shine kuma mai antayo shi. In Allah ya ga dama sai ya antayo ya sake shi, in ya ga dama sai ya rike. Sai ce ni kun ganni nan ba aiki na bane wannan. Ina fata lokacin da zan haɗu da Allah na haɗu da shi ba wani wanda zai tuhume ni da na zalunce shi. Ku ji manzon Allah abin da ya faɗa. Saboda idan manzon Allah ya sa farashi, ka je China ka kawo, misali gwamnati ta sa farashi, ka je China ka kawo da tsada, kana zuwa sai ka tarar farashin da aka sa ko rabin kuɗinka ba zai dawo ba. Me aka yi maka? An zalunce ka. Da aka farashi a hannun Allah yake, in ya ga dama ya ɗaga da sababi min al-asbab, ko da hikimarsa, ko da zunubin mutane, ko da laifukan da suke yi, ko da waye ya zama akuba ce daga farashin da za a yi musu. To idan manzon Allah ya faɗi wannan,
wani boka sai ya zo ya ce maka abu kaza zai tsada yau, abu kaza zai tsada gobe ko zai arha jibi. Me yasa manzon Allah bai sani bai ce ku bari nan da jibi zai farashi zai sauka. So dole mu zama wayayyu, mu zama masu imani cikakke. Allah muke roƙa ya ƙara mana imani, ya kare mu daga dukkan abin da zai rage mana imaninmu ko kuma zai tafiyar mana da imaninmu, ya raba mu da wasa na bokaye da 'yan tsubbu da 'yan duba. Allah ka kare mana imaninmu, Allah ka raya mu akan imani, Allah ka tafiyar da mu akan imani da sunna da musulunci, ka kashe mu akan imani da musulunci da sunna, ka tashe mu tare da mafiya sunna, mabiya tafarkin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا. اللهم اجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم فاطر السماوات والأرض، أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.